the beat. Soyayya da daɗi tabbas so ya sa ni kuka. Yar talla ta sa na kuka, na ƙara kukan soyayya. Soyayya da daɗi tabbas so ya sa ni kuka. Yar talla ta sa na kuka, na ƙara kukan soyayya. Ni sallama ta gun jama'a yau na miko. Dan Dubai na ci sunana ya zarce baku. Jama'a ku buɗe kunnen ku zan aika sako. Zan ba ku labarin so wanda ya sa ni tarko. Dan na yi soyayyar da ta sani da ko na ɗauko. Ban manta soyayyar nan wacce na yau a farko. Na ba ta dukkanni na kulawa tun a farko. Sai gashi ni da ita har ma za sanya baiko. Maryama ta gudu ta bar ni na tashi fanko. To kun ji labarin Maryama masoyiyata. To yanzu zan shiga labari na mai nagarta. Ran da na rasa Maryama soyayya na barta. Ban ra'ayin jin zancen ta ba na kulata. Sai dai na koma kan sana'a ta mai nagarta. Domin ina so nima in tara dukiyata. Bana a tashi dare rana cikin lamarina. Mai rai ashe shi ne zai gane dukan batuna. Na fara waka al'umma na fara suna. Sai lambarin jama'a yayyo kai duk a kaina. Duk wanda zai zance to ba ya wuce a kaina. Mata suna jin haushi don ba sa gabana. Samari suna jin haushi na cikin lamarina. Dattawa suna jin haushi don ina baitukana. Kwana a tashi dare rana wata ran magana. To ina cikin wannan hali ne wata rana. Na fito a bakin shagona zane ɗagawa. Domin ina da sana'ata bani raina kowa. Sai wata yarinya ta zo sai ta yi wucewa. Sai na ji sanyi a cikin raina ya yi shigewa. Sanadi na wannan yarinyar gada ta yi wucewa. Sai na kira ta na ce ‘yan mata zo ki ɗan ji. Kin san ni kin san kowaye na san kina ji. Sai na faɗa mata sunana sunan ki indi. Sai ko ta ce mun sai ta dawo ta faɗa min. Sai ko ta tashi ta ɗau tallar ta ta yi wucewa. Bayan jimawa sai ku ta dawo ta yi wucewa. Sai na kira ta na ce ‘yan mata ba biyawa. Alƙawarin da muka yi da ke za ki cikawa. Sai ko ta ce har ta manta za ta yi wucewa. Sai mun ka hau zuba hira na ba ta wuri ta zauna. Muna ta hira kamar mun saba ma da juna. Ban an kare ba a sai hadari ya haɗe garina. Ga guguwa ga iska ga ruwa nan a kaina. Ga ƙanƙara kuma na ta zuba har ma a kaina. Sai na shige shago ita ko a waje na barta. Turwa yana dukanta kawai sai tausayinta. Sai ya shige min ruhina sai na kira ta. Sai na faɗa ta shigo shagon ita ma ta huta. Sai ko anan take ta shigo ita ma ta huta. Tun yammaci ake ruwan ba dagawa. Har ma dare yayyo ruwan kuma bai tsayawa. In dai takaice zancen nan cikin
ciki mun ka kwana, sauran bayanin sai ku biyo ni ma a baya. Da gari ya waye ya muka yi ya mun ka kare, shin waye gamma a tare ya mun ka kare. Sauran bayanin al'umma ku biyo na bashi, zai zo a waƙata ta gaba sai ku yi jiran shi. Dan Dubai Multimedia.